Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa a yau 8 ga watan Ramadan. Wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, rabbi habli minas salihin. Annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa, lallai ni mai tafiya ne zuwa ga Ubangijina, zai shiryar da ni. Ubangijina ka bani ko ka azurta ni daga nagartattu. Masu tafsiri suka ce daga mutane nagartattu. Idan har annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam zai roƙa Allah ya azurta shi da abokan zama, abokan mu'amala nagartattu, to ni da ke da mu baki ɗaya su waye da ba za mu roƙi nagarta a cikin abokan mu'amalanmu ba. Ki roƙi Allah ya azurta ki tarayya da nagartattun mutane duk ƙanƙantar mu'amalar da za ta haɗa ki da su. Zamantakewa ce, maƙotaka ce, kasuwanci ne, karatu ne, ko ma dai menene na rayuwa, ki roƙi nagarta a abokan mu'amalarki domin suna da tasiri a cikin rayuwarki kuma suna da alkhairin da za su yi naso da shi gare ki ko kuma akasin haka. Da haka 'yar uwa, ki ƙoƙarin zama nagartacciya kuma ki roƙi Allah ya azurta ki da abokan mu'amala na ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.